So, assalamu alaikum, ‘yan uwana masu koyo. Har yau mun ƙara zuwa muku da reduplication kashi part 6, ma'ana nan nage kashi na 6. So, kalmominmu a yau ƙandar shi muna da farko yace chit chat. Chit chat. Me chit chat? Shine ɗan ƙananan surakatai haka aji. Misali, the students are making chit chat in the class. I don't need your chit chat, please. Misali, sai kana ta yace no. Misali, touching fire is no. An ce no shine abin da is not allowed. To in kace touching fire is no. Ma'ana touching fire is not allowed. Ko kuma zaka iya cewa cheating in the examination is no. Ma'ana sata jarabawa is not allowed kenan. Sai kalmar ta gaba shine zigzag. Zigzag shine abu ya tafi irin in a wani ko ka ce wandare ko a gantsare. Misali kamar tafiyar maciji, ai haka ba a yake tafiya ba. Misali zaka iya cewa the snakes zigzags around the way or along the way. Ma'ana shi maciji na tafiya ne a karkace ko ba a daidai ba. Kalma ta gaba ita ce shili shali. Wannan ita ma tana cikin misali na mene reduplication, ma'ana nan nage. Shili shali ita ma kamar ɓata lokaci ko wani a misali stop shili shali of my time. You are shili shali of my time. Ma'ana stop delaying my time ko stop wasting my time. Duk zaka iya haka. Wannan su ne mahaɗa nage kashi na 7 insha Allah. Masu kallon mu da bibiyan mu da sauraron mu kar a manta a dinga yi mana comment, ana mana liking, sannan ana mana sharing. Kuma muna da online class mai suna MA Eloquent English Arena. Za mu sa number wayan mu akan baya sai a ɗauka mai bukata sai ya kira mu. Nagode. Aiko?